Amina zai ce mashi has ba a bisa kes rasulina zai ce mashi has ya raba na kara mani chance ta yaban ta bisa ikhlas sanadi kar in girfas duk lokacin da na so dan gasfa dan ta faɗi bani ta zuba su ki bani kwakwara furci in yabi shajaratu tayyiba sake faɗi mutu sahara wallahi ba zai kuɓuta ba ki taimake kife dariya a ayyuka na baki ɗaya tsare ne duk sharrin bakiya ya zama mai suka da yabo